Hello, Doctor. To ya gari? To ga tekunan ta ballo kuma in muka sake gaba ɗaya ruwa zai ci mu da kai. Wallahi tallahi. Ba wani abu bane. Wallahi wani ɗan sanda aka kawo wanda zai bibiye ka akan kes ɗinka kan harkokinmu da muke yi da kai. Amma ni kai matsalar ba a faɗa maka abin da zai cutar da kai ai saving ɗinka ba, ka kasa tura wa mutum kuɗin da kuka yi alƙawari. Wancan karan fa 20,000 kacal ka bani ka kasa cika mun komai. To in yayi ma wannan in faɗa maka ya abin yake, amma naira 50,000 zaka ba. A'a to yayi kyau. Kai da 50,000 kenan to ba matsala. Ba turo min za ka yi ba. Zan taso ƙafa da ƙafa zan zo har inda kake ka tura min. Saboda ka saba yi min transfer ba ka cika min kuɗi na daidai. Gara in zo kai a gabana na ga nawa za ka samu. To shi kenan. Ba damuwa. An jima ina nan zuwa. Yawwa to za ka ga ɗan sandan dogo ne fari haka, ko da ya zo ma a kayan gida za ka gan shi ɗan dogo fari. Yawwa ba wani fitaɓurɓuri ba ne can. To ba damuwa. Na gode. Dakto. To ba damuwa shi kenan. Yawwa. Wasu iyaye mata kuna ba da gudunmawar kuku. Wallahi a gaya miki dai ni dai kwana biyun nan dai ki bari kawai. Wallahi sai na haka. manta ina so da wani magana da ke. Na. Akwai wani alhaji jiya Mm. da ya zo gurina haka muka tattauna da shi don mutum za a iya samun kuɗi sosai a wurinsa. To yana gaya min yana so zai tafiya zai ɗan je wani gari zai kwana biyu don na san ba wai business zai je ba, kawai ƙarya ce nasu na maza da sun riga sun saba. Yadda aka saba dai zaki ce na mutanen mu. Dole sai an ma mata ƙarya ce. To shi ne ya ce min kuma na san za a samu ɗan canji sosai a gurinsa. Shi ne ce masa akwai wata sayyada na san tare muke da ita kuma yarinya ta ce ba ta da matsala. Kuma insha Allahu za a ji daɗin mu'amala da shi saboda akwai 'yan canji a hannunsa. To wani hanzari ba gudu ba. Wallahi in gaya miki tafiya ce da ni mai matuƙar muhimmanci. To kuma ina son zuwa kwana biyun nan akwai abin da nake son ɗan yi solving a cikin gida. Idan na gama sai na yi tafiya. Kin riga kin sani dole in za ka yi tafiya sai ka yi target. To amma ba zai zama da matsala ba. Akwai wata ƙawata 'yan malam. Yawwa ita ma ƙawata ce ba ta da matsala, za ki ji daɗin mu'amala da ita sosai. To zan mata magana, in na mata magana sai in tura miki da number nan. Ke kuma duk yadda kika yi shi kenan. Amma kina ganin za ta iya tukunna? A'a, Ko kina ga ba ta da matsala? Saboda kin sani ba na son tafiya da mace mai matsala fa. kar ki damu. Yadda za ki mu'amala da ni, ki sa a ranki haka za ki da ita, ba ta da damuwa. Kuma kafin nan in dawo daga tafiyan da yanda ake ciki dai za mu na waya insha Allah. Mu da muke abubuwan mu cikin sirri ce kuma har ma sako wata kina tunanin ba ta da matsala? Kar ki damu, na daɗe da ɗora ta a hanya. To shi kenan ba matsala yanzu Shi ne sai mu kawai. je sai ki bar number ta sai in kokarin tura mata sai sa. To ba damuwa. Abokina, Da ake ciki wai a kasuwar ne. alhamdulillah wallahi yanzu Kasuwa fitowa ta dai. Kasuwa dai na ga ruwa ake tai. wallahi kai dai bari Wallahi. duk ga mu dai dukkan mu da a tsazauni. To Allah ya shige gaba. Amin amin. Allah ya taimaka. Kai ban gaya maka ba. Fa. Ina wannan yarinyar makociyar ku wadda babanta ya rasu Oke, yar gidan Malam Ya'u zaka ce yan min. gidan Malaya. Eh. Yanzu yanzu na fata bannan. Mun taimaka musu da abin da za su ci. Wannan wace irin rayuwa ce? Ni da abin ya bani tsoro. Mace kamar wannan a ce ta zo tana neman abin da za ta ci. To gaskiya akwai matsala. Kuma ta haɗu da mutane wanda ba na gari ba sai su lalata ta kuma su hana ta wanda ke Abin da nake tunani kenan.
haka ake wannan rayuwar. Ka ga mutum da mutuncinsa da kimarsa da martabarsa sai ga yazo ce da Allah taimaka min abin da zamu dan ci garin kwaki. To yanzu shikenan wannan abin sai a zuba ido a bar wannan abin ya rika faruwa shikenan rayuwa ta zama abinci ya fi karfin. Amma fa abokina ni fa na shirya taimaka musu. Ya kake gani? Kai ni ba wannan ba. Ka san abin da yake damuna? A'a. Ina wata yarinya sayyada mahaifina malam ya dame ni in je gurin ta. Sayyada yarinya ne tsatsiya ya hankali? To ni ga ban san ta ba dai ko da ya ce mun dai in je wajen ta. Wallahi ka je abokina. Allah. Ai yarinya nan ne tsatsiya ce kamula. Kai wallahi gashi tana da aji ba ta kula kowa. Wani yarinyar na baka dama ni ma na amince ka neme ta wallahi. Ni da ina ganin ta ita ganin na durkusa ta gaishe ni ta fice wata. Wannan yarinya. Amma dai ba ni da wata alaka da ita. Ka neme ta. Yarinya ce mai hankali sosai ma kuwa. Ba da. Ka ce dai za mu sha. Insha Allah zan neme ta. To in an tashi fa ka turo su nan a zo a zaɓa. Dole ma. Ai kujeru ba wanda ya kamata ka samu mana kujeru. Allah ya yi lamarin abun. Ai latas za ka nema. A wannan abu fa kamar an yi shi. Kamar an yi wannan abu. To shi kenan abu. Babu damuwa. Amin. Ni yanzu koma zan je gida. In je gida zan ce da malam zan tafi wajen nan. To shi kenan yana da kyau gaskiya. Allah in je na da zan ga abin da muka yi. To shi kenan babu damuwa. Nagode. Nagode ni ma. Nagode. Sauka lafiya. Wasu iyaye mata Assalamu alaikum. Sannu. Yawwa. Na yi ne. Lafiya kalau. Ya aiki ya ƙoƙari. Za ki yi matuƙar mamakin wani baƙuwar fuska da ke yi. Gaskiya dai ban gane ka ba saboda ka ga sabon fuska ne kai. Gaskiya ne. Wallahi. To ba komai bane ba malam ne ya ce in zo gurin ki. Gaskiya ne. Ni ma na yi mamakin ganin ka. Saboda ban wayi fuskan ka ba kuma ban ma yi tsammanin zuwan ka ba amma dai na san da za ka zo ko ba ma yau ba saboda an sanar da ni halin da ake ciki to wannan ba wani abu bane ina matuƙar godiya sosai amma abin da yake ban mamaki shine kana ɗan malam amma ka duba kalan dressing ɗinka bai dace ba ai ana iya gane mutum daga siffar shigarsa gaskiya dai ni dai ya kamata ka canja na fi son riƙa ganin ka da manyan kaya kana shiga ni hankali na yafi kwanciya gaskiya babu in dai cire wannan kayan in sa dogaye da hula amma daman wani hanzari ba gudu ba wata alfarma nake nema a tattare da kai ka san tela ce ni ina ɗinki to akwai shagon da nake so zan ɗan buɗe in fara ɗan abubuwa a ciki ka san mu mata yau da kullum sai a hankali shi yasa daman nace zan maka magana idan Allah ya kawo ka muka haɗu ina son a ɗan ban lokaci ko shekara ɗaya ko biyu haka nan gaba in ba za ka damu ba. No, babu damuwa. Shi daman lamarin aure ai ba yau bane ba kuma gobe bane ba jibi bane. Shi lamarin aure sai lokacin da Allah Ubangiji ya yi ba za a yi. Wannan ba ki da damuwa da kuma daman ɗinki da kike yi ai sana'a ce aikin ta dama ka samu macen da take sana'a ta dogara da kanta ba da kai miji ba ka dogara so akwai lokacin da za su ni ban da shi ki za ki iya taimakawa ba haka ba ne? Haka ne gaskiya to shi ne na ji daɗi sosai na gode to na gode ne Allah ya saka da alheri na bar ki lafiya to damuwa a gaishe da su gogo zan gaishe yawa sai an jima wasu iyaye ke shiru hakan nan ke ko waya ma baki da shi bare mutum in shigo area dan kira ki ni dai wallahi ki bari ba ni da waya ya ji kina da matsala to ki fara ki ce wayan nan ba waya ma ki rike a kin gagara rike waya mana ta hana ni rike waya shi yasa kika ga ban iya da umma ki ta hana ki ke biki san irin yadda ake da dabara na yan zamani irin mu ba ki haka kawai sai dai ki zauna kina nan kawai ga kinan gangan ba ki da wani ɗan tunani ɗan nazari irin na zamani haka ake rayuwa ƙawata gaskiya umma na ta ce ne in ta ce a'a shi yasa kawai kika ga ba na da waya
Ki ba ki da saurayi ne wanda zai kawo miki waya kina koyewa kina sabboyin ki shiruwa shikenan ki babu wannan kina nan kamar wani ke ba mutum zamani ba. A ni wallahi ba. Sai saboda ina bin maganan umma ta ake shi yasa. To kewa ya gaya miki an je ana bi ki bi wannan ba laifi bane ba zan hana ki ba amma dai ya kamata ake san rayuwar da ake ciki yanzu ai. Ai ba a rayuwar duhun kai ai yanzu ai. Sai waya ki ɓoye in kin tashi zaki wayan ki. Yanzu haka da ke yi zan fita. Yanzu ba kin ga ɗinki nake yi ba? Ɗinki nake amma ba abin da ya fasa duk abin da na ga dama ina yi ba abin da ya canja. Rayuwata nake yi yadda raina ya so. Amma sai ki zauna kina nan kina hannu wannan ko kina mace ba mutum zamani da dukkan bikin zama na abin da kika wallahi ya haushi. Ƙawata kenan. Kin ga da gidanmu da gidanku ba ɗaya bane. Duk abin da nake yi umma na tana samun ido. Ta ga me nake shiga na da fita. Ni ba a samun idan ne ni ba haifata aka yi ba ni ma haifata aka yi. In za ki zage ki warware ki zama normal irin ya matan zamani. Amma ke gaba ɗaya lamarin ki ya zama shiri ta. Kin zauna babu biyar ba waya ba komai. Ki komai sai dai abin da za a yi a gida a ɗauka a miƙa miki. Ki dai ki bari ƙawata. To yanzu ne abin yi? Kawai shi ne abin yi shi ne ni zan saki a hanya. Ta irin hanya kenan? Ke ki kwantar da hankalin ki ma ni zan saki a hanya. An saki a hanya ni zan saki a hanya abin da ya kamata ki yi. Za a yi yar dabara in na tashi zan ɗauki ki zan fita. Waya ma za ki samu waya. Kar ki damu. Insha Allah amma ki zauna haka ni ba na jin daɗin ina ganin ki haka ne ki duba yadda mu muke ba. Za mu sa kaya mai kyau mai abubuwa. Ka riƙe waya mai kyau ka fanta ma amma ke kina nan gaba ɗayan ki waya amma a ce kamar ki baki da waya. Gaskiya ki canza lissafi ya kamata ki shawara akan rayuwar nan. Ba a zama yanzu a miƙe ƙafa. Shikenan ƙawata kar ki damu insha Allahu za a san yadda za a yi zan zauna ni ma in yi shawara akan abin zan ga me ya kamata in yi ba ki da matsala. Amma ka zauna gaba ɗaya shirin nan yayi yawa wallahi. Haba ni ba na son wallahi a ce kullum ina ganin ki a haka. Kai ka ce kamar wani ba macen zamani ba. Ba wani labari ba komai. Kamar kin fito kina nan kamar 'yar gargajiya kamar kika zo zamanin da. Ya kamata ki farka ki san abin da kike ciki. Haka ne. To shine ai ba damuwa. Insha Allah yanzu ki wuce ki tafi in na dawo zan zo gidanku da yamma. Shikenan. Insha Allah yadda ake ciki zan miki magana. Allah ya kai mu. Na gode sai na ji ki. Rasulu! Rasulu! Ina zuwa. Ina nan dai. Ana ɗinki. Mai gida kenan ana zaune ana ta Ina nan wallahi ta Rasulu. To, Ya garin? lafiya kallon. Ana cika ta ɗan aikace-aikace. Wallahi ina ta ina aiki. Akwai kokari wajen ki. Kai. Ai yasa a duk duniya nake ƙara matuƙar. Nan an faɗa miki da abin da baki wasu. Na san ke duk duniya ɓacin ranki a cikin rai da zuwa. Tafiya za ka sake. Tafiya da gaskiya. Allah kaya ne aka kawo su daga Dubai. To kuma sun taho akwai wani fasta mara mutunci mazari ya kama kayan. Shi ne ka so in dan je in yi cuku-cuku kwana 3 ne ran zan ba daɗewa zan ba. Zan je in dawo Allah ya sa. Haba mai gida dan Allah dan Annabi dududu yaushe ka dawo. Wai ga shikenan kwata-kwata bai fi kwana 3 a gida ba sai ka ce tafiyan nan haba dan Allah haba mai gida a duba ni mana. Gaskiya fa ni bana samun farin ciki wallahi a wajenka. Ni dan Allah ta rasu yau ɗaya kwana na 3 a gidan nan ko kowa gida ma na fita. Kin ga daren farko kika yi mana farfesun kifi kika dafa mana kwakwan manja mu kwashi shi muka sharba muka ci dan mare ne kika yi mana shashaka kika zo kika yi mana farfesun kifi ko jama'a na fita kika zo abubuwa ga sanan muka zo muka yi langan mu yanzu aka ce da ana wannan abin da gani ba sai ke lokacin da aka ce an haifa kuma ba ai ba zai yiwu ba dole a tafi a nema. Ya za a ce ina ƙasa maimakon ina sama. To kika hau sama kuma ai ka to kira ai wata amma kira can kasa ba abin da zai cire ki. Ai kauna ne da ai yanzu misali nan ba boka bace an sauka inda tare a shin ko zai turu ba. Haka ne haka ne yawwa. Ai sa kullun ki saki a can kasan zuciyata saboda kauna da soyayya. Haka ne wallahi mai gida. To ta da su. Shikenan. Yawwa da mu ne ki fata da addu'a. Dinka mana addu'a Allah ya kare mu daga sharrin masu sharri da sharrin kuma mutane masu yan fashi da buje. An fashi da makami. Yan fashi da buje ne kai sun fi kowa illa. Yan fashi da buje kuma. Kai sun fi komai illa. Ai dan fashi da buje ne tarbaka. La ilaha illallah. La hawla bi shay'in. Wannan
shi wannan kwasa da ke gaya muku shi dan mazari Shi ne dan fashi da bujan ka. a'a shi dan fashi da bujan wanda ko dan mazari kwasta wallahi suka samu shi a gaba wallahi ina ganin aikin su mai da zuwa kore To. ai sun fi Lalle wannan gaskiya. ah ba ma haba ta rasulu ai sun fi yake da nafa illa kin ga Kaga ko. sun fi yan boko haram illa yan fashi da buji in dai kashe ko masu To wannan ai annoba ce. kai a ba karama ba ai yasa ba yasa kullum muke roƙon Allah Allah ya shiga tsakanin da su. Wannan ai su ne ma abin addu'a. wallahi amma ko zama da so dan dadi wani lokacin ba ran shiga Daɗi kuma. to ya za a yi ai da abin da aka ce akwai ai zuma ce ita ai ga zafin hali kuma ga zaki To shikenan. yawa to yawa ta zulu yawa dan kuma da cikin ya koma dan bana dan yawa ta karamar wais bara in zauna To shikenan. yawa zauna. ta rasulu ta wa ta rasulu ta annabi ce wasu iyaye mata iyaye mata Allah taimake ki sayyada farin jinin abu Da Allah kai rika yi a hankali ka rika yi a hankali. Allah ya kiyaye ki sayyada Ba ka ganin muna cikin unguwa ne? haka ne Kai a hankali mana. ko ba shi da abun nan sayyada kina gani yau kwana uku akai ana ruwa yanzu ma kina ga wani ruwan yana kokarin saukowa har yanzu shiru Kwana uku. kwana uku akai ana ruwa sayyada ciki ba ya jin bari ai da To yanzu dai ba damuwa yanzu dai na ji ba damuwa na ji. Ni ba mutanen unguwa suka sani ba cikin unguwa mutum ya kirki aka sani ka sani ai ko? Eh? Ina account din da na sa maka kwanaki. To zan tura maka wani abu a ciki sai a ji a nemi abin da za a ci ko? Allah ya saka da alheri insha Allah mu da Allah a rika sirri da Allah ana sirri ya kamata ki gane rayuwarki akwai da na sani kin na wancan biki kyala waccan ba kowa idan ya faɗi ba ki ji ba ki ba wai Me ka zo yi nan gida? ban san abin da na zo yi ba Baka san me ka zo yi ba? To kofar gidan ubanka ne da zaka zo ka tsaya? da ke nan uban ke dan an so cin arziki shi ne ake mutane Okay. Na dauka ai ba a zo zuba maka jin tsaba ba ka bari in an zo an zuba sai ka zo ka caccaka ta. to sai ki zo ki kore ni Na ce ka bar kwar gidan nan in na kifa da kuwa za ka yi. ni inda ku Yama. to wallahi duk lokacin da kika shigo area ta muka sai na sa an yi fata-fata da ke wasu iyaye mata kuna ba da gudunmawar ku kuma shikenan zan duba yiwuwar zuwa dai amma in dai ba zan samu zuwa ba zan gaya maka kwarai da gaske ai kwarai da alƙar babban yaya ok ina zuwa Maka da warhaka. an yi lafiya Lafiya kalau wallahi. kowa lafiya Lafiya lau wallahi. na za ka je haka ce Wallahi zan je wajen wanda yarinya ce Zuli za ta yi baki ta kira ni. To na san Allah da zan zuko na magi shi yasa haga ina sauri kamar zan tashi. Zuli kuma wannan yarinya ta nan gidan mara mutunci duk ta rena iyayenmu ta yarinya ta zo ta wucewa nan makarantar malam ana karatu da katon iyafes tana rere ko malam ba ta jin kunya ba ta jin kunya iyayen kowa ana sallah ana karatu makarantar malam zarinya za ta zo ta wuce da katon iyafes ma tana jin kiɗa ba ta ganin kowa da mutunci shine kake ta ka je neman na magi gurin tarinya ta addabi kowa ba ta da mutunci Duniya kenan. Ni kuma kaga ba mai mutuncinta. Tana da matukar muhimmanci a wajena. Saboda yarinyar nan kusan ita ce rayuwa ta da ta iyalina. Irin yadda take tallafa rayuwata tana taimaka mu. Ka gani ai ba zan ga ta a mara mutunci ba. Dama ai shi lamarin duniya haka yake. In wani ya maka daidai wani ba daidai zai maka ba. In na barka in na tsaya nan na ce ka bani ko na rigowar zan zub da mutunci na kuma ban samu ba. Amma ita ba sai na ce ba ni ba za ta miƙo mu. Kaga ko ai tana da muhimmanci da mutunci a wajena. Ko ka gaya min kaf unguwan nan wanda yake ɗauka ya bani. yanzu kai babban yarinyar ka san aikin da take yi tana ta fasadinta ta ɗauko kuɗin haramun ta baka kai ka je ka ciyar da iyalinka da wannan kana cewa na magi ne kana jin zaka da Allah lafiya kuwa ba ran tafi ka canza mun tuna waya magana taron nan kuma na gani ban ga wani alama na wannan taron ba na so a zo a ji kunya
ai karka damu in dai taro ne tun daga shigo cikin gidan nan baka da wata matsala. Akwai kayan shaye-shaye, akwai kayan ciye-ciye, ba abin da babu, kai hatta da DJ ma na kira shi cikin. To ai na fi son in ga komai waje ne kuma ni ban ga alama ne ba. Ai ba harkar karanta kuma ka sani ya kake haka. Allah ya taimake ki. Allah ya kara miki lafiya. Zuli. Makiyanki fadawanki. Ai sauri nake kamar na tuntube na fadi ina so in zo wajen taron nan. Ai taron nan an fasa shi wala ba yau bane dama. Wannan kuma wane ne? Wallahi wannan masoyin mu. Dan yana matukar son mu kaf cikin ungwana in kana son namba 1 a cikin masoyan mu. Wannan shine babban masoyan mu. Kuma kaga tafiya sai da irin su. Ai kin san ni ba na son ga irin waɗannan mutane suna shiwa irin cikin wannan mu'amala ta mu. To ai tafiya ce sai da su karka dawo. A kenan namu ne kenan. Namu ne wannan. Ba mu tsada gaskiya ai nake gida ne shi ma ai ba mu tsada. San da zuwa. Na sha ba fuska. Allah ya taimake ki. Ai na dauka yau ne taron nan. Shi yasa ne so ne sauri na zo. Kar a kai ai taron nan ba ni. Wallahi taron nan ba yau bane. Sai Allah kai mu gobe. To Allah kai mu lafiya. A yau da gobe duk ɗaya ne a wajen Allah. Amma ka zo da wuri. Wannan taron na alfarma ne. Ai ni ne amara kirjin biki. Ai sai na zo ai da wuri zan zo. Komai ai a gaban ido na. Allah ya taimake ki in ban zo bikin ki ba. Ai duk garin nan ba wanda zai zo. Allah sai gode sosai. Ai mu ne amara kirjin biki. Mu za mu shirya kujeru mu za mu kwashe su. Allah ya taimake ki. Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri. Wannan banzan da yana ta kar ka zo, wai kar ka zo za ka zubar da mutuncinka, ba ni da ko sisi ina nake da mutunci. Ai yanzu mutuncinka kudinka. In ba ka da ko sisi wa zai saurare ka. Wasu iyaye mata gaba ɗaya duk ka sassanja mini tun da dai wannan lamari ya samu aka samu buɗe na kemis ɗin nan gaba ɗaya yanzu kwata-kwata duk ka canja mini da ɗan wayan nan da kake bayan nake amfani da ita amma yanzu ko bani ba ka yi. To kin san me yasa kake samu damuwa da wannan yanzu misali dan tambaye ki akwai wani abu da bane miki ba abin da ba ka a'a to ita rawar ki ga dan adam yanzu dan adam baya rayuwa mai kyau sai da abubuwa a hannunsa yanzu ki duba ba so in na kawo ki zan baki take koshi gani ne mai neman nan kullun a rana amma kina zan kokul da ke gashi haka ne to ki samu damuwa dan adam da kudi ke rayuwa ko ki san me so da ke ko dai wani ya zo zuga ki ne a'a wallahi ko daya ko ki manta da wannan abu kenan to amma dai ya kamata dai mai gida a dinga dubawa gaskiya to a dinga duba dai ko to za a duba kin gane ni ba na so in garan kina baci yawwa za a duba kina ji na ko to ba komai ba komai to ni zan fita kemis kitin da yara suna jana a kemis rayuwarki akwai da na sani kire na wancan na ni fa ina so faɗa miki magana amma na kasa faɗa miki ko dan ma ke ai ba wacce ma zan tsaya ina jin kunya ba ina jin ki me ya faru Abuja za mu tafi ni da ƙawaye Abuja so nake ki dan janye min hankalin yaya kai ya fuskanci kwana nawa za ku yi 2 ni kin sani in dan ni ce dan ni biki da matsala biki da damuwa amma kin san matsalar yayankin nan in ya fara maganar shi nan kin san babu wanda isa ya tare shi a cikin gidan nan ni dai in dai kin ja min hankalinsa na yi tafiyan nan in na dawo kina da kaso naira 10,000 dan Allah wallahi Allah 10,000 kash mana dan Allah amma fa kake wuce kwana 2 Salamatu kake sa na kwantiki na ce miki fa baki da matsala to shikenan amma zaki ajiye min wani abu kafin ko kai anti kina da zarmiyar zuciya ba zarmiya bace kin ga in ana maganan kuɗi ke magana zaki ajiye wani abu kafin ki je ai to idan na dawo ma in dai an samu ya faka to wai ni ko in hada miki da kayana ne kala 3 haba anti a kin san ba irin kayan ku miki sawa ba naki ai yayi tsufa da yawa mu da muke sa riga da wando in ba riga da wando ta ya za mu kawo ban gane ba kai da na ɗora tukunya na hura wuta na ɗora tukunya ina jiran dawowarka mu ɗora abinci fi sabilillahi mai gida zaka samu busasshen tumatir ni yanzu kaga da nayi aure na kaga sadaki na komai na da laifi na da dukkan wani abu da na hidima aure da motoci da komai ni na kirkirar wa kaina na tsaya ne bikin Khadija tana da ilimi ga kokarin ibada ka yi hakuri ka saki Khadija yan aure
Sani? Khadija. Haka cin amana ta yawaita dama. Wai me yake faruwa ne? Gida ne ga baki da an cinye wancan a caca. Da tuci kaina. Abba ka hauka ce fa. Ban gane me kake faɗa ba. Magana dai ga ta nan dai akai in kika gana kai dare ki rufe kofar. Ba inda za ka fita wallahi. Kina matar aure ba sai ki ɗauki ba ki kira ni ba. Idan na ga sai da ba ki je amma ko ban yadda ba ki ɗauki kafa ki tafi. A kawai ya ci banza. To ya zan je su haura su kashe. A kashe shi fa. Kin yaushe za su yanke. Kaga da safin na tashin sa tana haka nan zan fita ko sallama mai ba. Ina dawowa tana sallah. Tsakiyar dare ukun dare ma na tashi yan gari na tana sallah. To wallahi abin da ya fara damuwa. Me kace? Ba auren ba. Kishiya, ka san kishiya ba abur so bane, baka san da me za ta shigo ba. Ba auren ba. Ka ɗauki mahaukaciya ka kawo. Mai tsoron a mutu shine ga amfani fa. Ni ma ina da baki daga Ghana. Baki daga ina? Ku kalli shirin ba auren ba. An gina shi ne don faɗakarwa, ilmantarwa, kuma da nishaɗantarwa. Gyara kayanka baya zamo sauke mu raba. Hausawa suka ce ba auren ba, zaman auren. Allah dai isa namun gaskiya ba irin jiya bane. Bane jiya ka ji kashushuwa. Bagajiya, ina sharan nan. Na ba almajirai sun zubar da ita. Ba na so kana tsaye da ni. Menene kake so ka ce? Akwai alaƙa tsakanin da ita. Allah. Da kai da sharan. Dan ba akwai alaƙa ba Allah ya ɗine mu. Menene mai jira kauri? Abinci ne kika ɗora yake kauri haka? Faɗi magana ka kawai kai tsaye. Da kika ganni nan kullum kokari na fafutuka ta in haɗa lefe. Kai tafin Production Kano ke gabatar muku da wannan sabon shiri ba auren ba. Jiya ce maman Aisha ta je gida ta same ni take gaya min kina cikin wahala. To what nonsense like this? An yi magana a ƙara zuwa hayi na menene? Dole ta ɗauki mataki. Na farko ƙawayenta, sannan abu na biyu akwai ta tsohuwar take zuwa da kullum magunguna. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Ba auren ba. Wai kai sani tsaya. Wai wannan matar taka wai tana godewa Allah. Da bar makunya an ce da bori ake nan. Ni dai tare da hauka ma na. Ana fama min wani ciwo ne da ke cikin zuciya. Billahi da akwai sabon gidan mahaukata da aka gina. Ai ma rubutu take goya ta allura mahaukata. Story and screenplay Zaharaddini Danfalke. Producer Khadija Salihu Yola. Executive producer Usman A. Sa'ad. Continuity Nura Tage. Directors Sani A. Kaita and Kamsu Sumati. Za ku same shi a YouTube channel namu mai suna Kaita Arewa TV a duk ranar Lahadi da misalin karfe 8 na dare. Ba auren ba. Ba ke ganin mutuncin kowa a layi. Ki zagi wancan, ki doki wancan, ki ɓata 'ya'ya na gari. Yar yau, yar